بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له إن أريد إلا الإسلام ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي kamar yadda muka yi alƙawari a kowane sati za mu ci gaba da ainihin karatun wannan littafi na arba'una hadis na imamun nawawi insha Allah yau ci gaba da karatun mu za mu tashi hadisi na biyar ما يأتي الحديث الخامس حديث نبيت عن أم المؤمنين جد المؤمنين أم عبد الله وعبد الله عائشة رضي الله عنها يعني عائشة الله قال متى يدعى قالت عائشة تجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دون الله كيرا لأمين الله ستبت قريش ياتي man ahadasa fi amrina hada duk wanda ya kaka wani abu na a cikin al'amarin mu wannan ma laysa minhu abinda ba a ciki fa huwa raddun wannan za a mai san mai addini duk wanda ya zo da wani abu da sunan musulunci ya kaka a cikin musulunci kuma ba shi a cikin musulunci fa huwa raddun wannan za a mai san mai addini Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslim, ga riwayar Muslim sai manzon Allah ya ce man amila amala duk wanda ya aikata aiki laisa alaihi amruna wanda ba umarnin mu a ciki fa huwa raddun wannan abin mai suwari gare shi. Wannan riwaya ta farko ta ce man ahadasa wanda ya kaka idan ka zo da wani abu a cikin addini wanda babu da sunan cewa ne ka aikata addini wannan ba addini ba ne za a mai sarfa to yau ba kai ka tsaka ba sai ka ce ai gado kai ko da kuka tashi kakanni bayan kakanni ana yi to shi ke da ka aikata to man amila amala wanda ya aikata aiki laisa alaihi amruna wanda ba umurnin mu a ciki fa huwa raddun manzo Allah ya ce abin mai sama addinai ne da haka mutane sai mu kiyaye kada mu zo da wani abu cikin addini da sunan addini duk abin da ba addini ba to kada mu zo da shi a cikin wannan addini al-hadisu sadis hadisi na shidda an abi abdullah daga abi abdullah nu'man ibn bashir nu'man dan bashir radiyallahu anhu Allah ya ƙara musu yadda ƙara ya ce, Sami'tu Rasulallah ya ce, na ji manzon Allah, sallallahu Alaihi wasallam ya ƙoro yana cewa, Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kaseerun minan nas. Manzon Allah ce, Innal halala abinda aka halal bayyinun bayyananne ne ba sai an tsaya wani kwana ba wa inda harama haƙiƙa haramun bayyinun bayyananne ne wa bainahuma tsakanin halal da haram umurun akwai wasu al'amura mushtabihatun masu kama da jinna masu rikitarwa la ya'lamuhunna kathirun minan nas mafi yawan mutane ba san ayin umurun mushtabihatun ba amma haramun kowa ya san haramun halal kowa ya san halal da aka yanzu da ka aka gina da iyakar gida inda ba naka ba ka san ba naka ba haka da ka ga abin da wannan hilin iyakar naka ne inda ka ada ka san ba ke inda naka yake da haka mutane sai mu kiyaye wannan duk abin da zai zama da irin wannan shubha wajibi ne mu nisance shi sai manzo Allah ya ce karra'i kaman makiyayi ne haulal hima bayan hurumi
yushaku an yaqa fihi yana kusa ya afka a cikin wannan hurumin. Ala ku saurara, menene alamar ainihin abin da ke ce ma ainihin shi wannan hurumin? Misali, ba ka shan giya sai kana mu'amala da mashaya, yau a zo baka sha ba, gobe a koma baka sha ba, wata rana sai a ce wala wani kuwar muka tura ga ba mu da kuɗi kaɗi a ramuna sai ka ara bai ka fara tastin kenan. Wata rana sai a ce wani wala kaɗi ba ƙauye dan ko ba ka jiya kai wani bai iya shanta sai ya ɗanɗana. In an kai rashin sa'a shedan ya shiga sai ya ji abin da bai taba ji ba, sai ga akwai bukatar shi sha mai yawa, sai ga yanci ga wani can tura shi gida, shi kenan sai ya badaɗe. In ma ba a yi sa'a ba waɗannan da suka kai shi ga wannan mugunyar ɗabi'a sai su shirya, shi ko yana ne yana aikata wannan ɓanna. To duk wanda ke kiwo gehen hurumi inda ba nashi ba to za a gani ciki. Kamar makiyayi ne zo da dabbobi ne ga gehen shanun mutane ne gona nan, shi ko yana ɗan kewa yaran da bisa shi ne. Wata ran za a gani cikin gonan da yana ɗibarta. Tun kara a ranar makullin ɗakin ka aka wani tambaya shi wani aka ciki. Ana wani cewa to a wata ran zai ci to a gaskiya sai ga abin da aka cikin ɗakin da kai za a yi. Allah ka shirya mu. Sai manzo Allah ya ce ala ku saurara wa inna li kulli malakin hima, kowane basaraki yana da hurumi. Ala ku saurara wa inna himallahi maharimuhu, hurumin Allah wuraren da Allah ya haramta, abinda Allah ya ce kada ka aikata, kada ka sha giya, kada ka yi zina, kada ka yi caca, kada ka yi sata, kada ka yi giba, duka waɗannan haramun ne. Sai dai harancin ko wani bakin lafarki ne, in haƙƙi tsakanin ka da kai da Allah ne ka ga malamai ka ce akwai ɗan dama-daman kes, ko shi ba mai duka ba. In haƙƙi tsakanin ka da bayi ne ko ka tuba ga Allah, akwai buƙatar kai raddul mazalimi, kamar san ma wanda ka cuta abin da ka cuta. Idan ba ka iya ganin sama, ka ci gaba da addu'o'i da qul huwallahu da istighfari, domin mi don mizani ɗinka ya cika da yawa, don idan aka zo idan kana ɗan da abin biya. Sannan kuma wa an yaqla'a, in mai abun na da rai ka bi yahewa ce, in bai da rai ba ka ci gaba da wannan, in baka san inda za ka gani ne ba ka ci gaba da wannan, shine ka ci gaba da abin nan. Sannan kuma da tuba taubatar nasuha, malamai suka ce bar irin tuba ne taubatar nasuha, ya zan idan ana iya tatsan hantsan nage nono shi koma kana iya mi kana iya kowa madallahi, shine taubatar nasuha. Kuma ba wanda zai tuba a ce Allah bai karba. Mun ji kissa wanda ya kashe mutum 999, mutum 99 ya ƙara da malin da boka ya cika 100, kuma da mi da ya isa da fari ya tuba, Allah ya karɓi tuba ne. Ba wanda abinda kawai a haɗari in ji manzon Allah kafin rana ka yi tura yamma, da ni da kai ba a haɗa mana gobe za ka yi tuwa ba, ko an jima ko gobe, amma dai za ka yi tuwa yamma. Rana na fitowa yamma, wallahi nan an ruhi ko ka shigo ba a su kai kuma ba ka yi ta. A wannan lokacin za a ga mutum daga goshi ya rubuta mai kafirun, musulmi za a rubuta mai mu'minun, har za a yi ciniki kai dan wata zai sami da aljanna dan gashi nan ga alama da goshi. Allah ya kare mu. Amma Allah na karɓar tuban bawa malam yogargir, matsawar da ya gargara ba. Suka ce yoshi ne an girgara, aka ce ya kai rayuwa ta yi ta tana zuwa tana dawowa. A wannan lokacin ko ya ce in ni tuttu, Allah da ce a al'ada yanzu wa kan asaita ka zaga ma Allah, ka kashe wannan, ka ji ma wannan, ka zai wannan, ka yi ma wannan, yanzu ba a so ba. Ta ka Fir'auna yi. Amantu billahi amanu bihi bani Isra'il. Na yi imani da wannan da bani Isra'il suka yi imani. Aka ce mai yanzu ga imani, yanzu ga. Na ka imanin bai karɓo ba a yadda ba, Allah bai so. Amma kada lahiyar talau, Allah da ta tuba Allah na karɓa. Kuma shi ya san yadda zai biya maka bashi. Kowanne adam yana nashi kaya.
ba wanda ya ce ni fresh yake wani lahira kowa cikin hadari, kowa cikin hadari yake ranar alkiyama in bace annabawa da manzanni da mu'minai da siddiqai kowa rannan takai da shi ne sai za ka ce kullum da yan minhum yawma idin sha'anu yubni kowa kansa kawai yawma yakunu al-mar'u min abihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idin sha'anu yubni kowa nan takai da yake kowa to ka gyara tun da za a yi ma tsawon rayuwa ka shekara dubu ka koma wasu dubu mutuwa za kai shi ne wani mawaƙi ka cewa walau ishta'alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tusiru ila qabri da ka rayu shekara dubu ka ƙara wasu dubu bayan wasu dubu ba makawa ga yinin da za ka je kabari za ka tafi wallahi an ce idan ma'asi da sabon Allah da zalunci ko kafirci yamma mai mutum radda mutum zai mutuwa wallahi zai ga wai kamar ya kunnuka da cikin ciki ya shigo duniya an ce ya koma ne to wanda ma ya kana ya rika daɗi don shi bai kore ya komi ba sai ko ka da kaya to ka ji da yin gifta mutum da ake ko kwanci za ka canzawa in an shekarar miliyan ba a yi tsaye kiyama ba kana nan haka nan ko cikin rahama kake kana nan haka nan sai dai rahama ta rinjayi abin da kake ciki amma ka kaddara ɗaya yanzu ko ɗakin laka an faru ne ka ciki dai ana ba ka abinci ta zaga ya kaka ci bala cikin kabari da duk inda kusurwa mai ɗan kawo haske sai an ƙara manye ba Allah ka kama cika da imani sai maza Allah ya ce ala ku saurara wa innal fil jasadi mudghatan lalle cikin jiki akwai wata tsoka ta tati idan salahat salaha al-jasad kullu in ta gyaru duk jiki ya gyaru wa idan fasadat idan ta ɓaci fasadar jasad kullu duk jiki ya ɓaci ala wahiyar qalb ita ce zuciya a yin zuciya ka ta zanta ƙwarai za ka zama muni in ta zama fajira za ka zama fajiri kai ba ɓangaren muniya daka da fajirtaka ba ko ɓacin da ka yi za ka alama da jikinka za ka ji wajen ku sun yi garda ka canza kama zuciya ce ta canza da yana ka ta canza da mugun aiki wata rana manzo Allah yana da cikin sahabbai da ya ce ya karanta musu tafsirin kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaktubu sai ce musu akadaruna marrana kun san abin da ce ma arrana suka ce Allah wa rasuluhu a'lam zai ce wallahi digo ne kamar digon kanta kamar bororo na wanda ya taka wuta to kamar haka ne zalunci ka digo ga zuciya kana ƙarawa shi na ƙara buɗawa kana ƙarawa shi na ƙara buɗawa da wuri in za ka wa mutum kulli tunanin daga kanka kare shi sai a waye gari idan rana ta yi yawa ga zuciyarka kana isa mai adda kana iya kace shi don wannan ranar ta mamaye zuciyarka babu imani Allah ka babu imani wannan hadisi Imam Buhari da Imam Muslim suka rawaita al hadisi sabi'u hadisi na bakwai an abi ruqayya daga abi ruqayya tamimu ibn aus ad-dari tamimu dan aus ad-dari wanda Hausawa suka sha aswa da kira tamimun yake tamimun bin aus ad-dari suna ce mai tamimun dari ko radiyallahu anhu Allah ya kara mai yadda annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala ad-dinu nasihatu ad-dini nasiha kullu sai muka ce manzon Allah liman gawa qala lillahi nasiha ne ga Allah wa li kitabihi da littafin Allah wa li rasulihi da manzon Allah wa li a'immatil muslimin da jagororin musulmi wa ammatihim sanin da kowa duk musulunci nasiha ne gare mu al-hadith as-salim hadisi na takwas an ibn umar daga dan umar radiyallahu anhuma Allah ya kana musu yadda anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala manzon Allah
ira da abincin Allah su tabbata gare shi ya ce umirtu an uqatila nasa an umarce ni da in yi yaƙi da mutane hatta yashhadu Allah ilaha illallah sai sun shaida ba macancancin bauta sai Allah wa anna muhammadan rasulullah sannan su shaida annabi muhammad manzon Allah ne wa yuqimu salata su tsaya da sallah wa yu'tu zakata su ba da zakka fa idza fa'alu dhalika idan suka aikata wannan asalu minni dima'ahum sun tsare jininsu wa amwalahum da dukiyarsu illa bi haqqil islam sai da alhaƙi na musulunci wa hisabuhum hisabin su ala Allah yana da Allah ta'ala makaɗaicin sarki rawahu bukhari wa muslim bukhari da muslim suka rawaito wannan hadisi to wannan cewa sun tsare jininsu illa bi haqqil islam menene haqqil islam wata kashin kai ba baka yi zina ba والعين بالعين والعرض بالعرض والعصر بالعصر وبالجروح قصاص in ka ɗaya ma mutum kai ka kashe shi ko to kuma kana musulmi ba a cewa ai an ce an kare da idan ba a rudani ka asamu da ni da ba ahu ba ka ɗaya wani jini ba to shi ke da haƙƙul islam kawai a ɗaya maka rana ka ɗaya mai harshe a ɗaya maka harshe ka ɗage masa hannu a ɗage maka hannu wannan shi ne wani jiruhi kisasi da wani nuka sai a yi kisasi da haka shi ke da musulunci ne su ta'addanci bai sau kawai ka ɗauki makami ka je ka samu mutane ka kashe wawaye ne masu kisan mutane ko da a ce ba a ce a yi ramuwa ba idan an kama mutum ya yi kisa a yi mai hukunci shekara tunanin ba a koma inda Allah ya kawo shi ne don duniya don ka salwatar da rayuwarsa da banza ka kaddara sanda za ka kashe shi in kai ne aka wuce za a kashe ya za ka ci to me yasa kai za ka kashe shi ka amshi dukiyarsa ka zama idan aka yi tawili ana yin kafirta ka idan ka halaka dukiyar musulmi ka halaka jininsa kaga musulunci dole a yake ka ya ko ka za a yi duk irin bandar zai komawa daji wannan ya zo ya ɗauke wannan sai an ba shi miliyan kaza wannan duk hukuncin su kisa Allah ya ce sakamakon waɗanda ke ɓanda bisa ban ƙasa a karkashe su an yi ƙattalu au yi ƙatta an yi ƙattalu au yi ƙattalu ko a kaɗe musu hannuwa au yi fominal an ko a kore su daga ƙasa saboda ɗan ta'adda ne su a tsintsayen ta'adda ba musulmi ba musulunci ba ta'addanci ba ne musulunci kan maganin ta'addanci yake don duk wanda shekara ta wanda ya kai wanda hari ya kashe wanda ya zo zaci wannan in shari'ar musulunci aka yi billahi allazi la ilaha illa huwa kadin rana wato sai ka bi da nan har tare da baka samu shekarin da ya tare ka ba dan ba wani dan human right din da za a kawo mutum ya kashe mutane a kashe kotar ko kariya ta kawai sai ka aje wai ka dawo ga hanya ta cince ta mun yi kama da wannan misalai a bari a bada wannan ana shari'ar musulunci ta zama jagora littafin Allah ya shi da fitilar al'umma ta shugabanci ta mulki ta majalisu kai hatta baran nan da ya tsare ku ɗan boko ko kuma ma'aikatan gwamnati duk yadda musulunci ya dawo shi karu ne malaman addini suka koma su ne da ƙarfi wala ba za ka koma da wani mutum ba kake ya ce ba ni ba don dukiyar bai kuma da za a yi suwa a taimaki mutum shi ko wanda aka taimaka idan bai san ciwon kai ne ba a rautar da shi amma za a bude taskar ƙasa a ci morar da al'umma amma kuna magana wai a hana bara ga lokaci guda ana iya samun sanata guda yana amfani da miliyan 30 ga wata 36 don Allah a raba a sai ka da yau sakwato uku ko miliyan 36 so shidda miliyan 90 da nawa da shidda sau uku miliyan 100 ne
don sanatocin da wakiltar mu Abuja su dawo a ba da kuɗin sanata guda 3 shekara 4 ana bashe su ga mallaman alluran ko magana wani ya ci bayan Allah sadaka a bashe su kawai da na ref nawa ga yau 11 su ma a kawo nasu miliyan 25 da aka ba su a tarkata su 14 ko 25 a kawo su ma a haɗa su sai a ce kowane state an mana bara kudin da aka ba senators da rep da yan majalisu na jiha za a rage su ga malaman allurar islamiyya duk wata a ba su ciyar da ɗalibansu wallahi ba ko maganin mutu ya shiga Allah sadaka a shirin ba hana ba ake magana ba zalunci ake yi an jamshi mulki a al'umma sannan kuma ana son a hana muku kuka saboda idan ba a mace ku da ba ku gano cewa ana tuto da aka sai ku yi kura ko dai ba su ba ni kuyi amma da an ba ku kuna karatu kun kawaye sai ku ce kai wai shin sanata da wakiltar mu Abuja kina an san miliyan 36 duk wata wani aiki ya kai mana to ba bari ku da hankali in an kare malaman allo sai a dawo da islamiyya su ma haka za a yaƙo su ana karewa da su ba za ga yan kasuwa hankali su ma suna ɗora kawo wanda sai a ba fasar su ƙone sai a yi don a ɗaure hankalin talaka ne kashi san matsayi na cikin ƙasa Allah ka isa mu musulmi Allah ka yi mana magani wannan duk da zamu bagana wanga tasgo ba sai rada aka ce al'umman musulmi kitabullah ka magana su ka magana su adda kuwa to da an kai wannan lokacin to wallahi za ku gano cewa kuna da daraja hatta wannan matasa da ake ce ma ɗaya a gore wallahi ba an zuwa ba kakkace sai wani don yana aikin da zai yi an ba shi ba kawai abin da ake ba kuma ba a yi tuto su ba ka wani ne mai ta gare mu mafita ba ku santa ba yin aiki domin tabbatuwar shari'a Allah bisa ban kasa ya za ka yi aikin da kana ya kai ne kana ya kai ne na ka sai wannan ya bada nashi wannan ya bada nashi zarafi mun ka ta sai mu yi aiki ku diga ku ga Egypt lokaci guda sanda sun kai zaɓe da aka zaɓi ɗan kishin addinin musulunci shugaba Mursi yana hawa sai ya sa wani laushin sai ce to za a yi zaɓe idan shari'ar musulunci ta yi ƙarfi ita za a yi idan wannan tsarin da muke bisa aka yi ƙuri'a sun yi rinjaye shi za a yi sun riga sun tsara mutanensu aka jera wa ƙuri'a musulmi suka yi rinjaye don kowa shari'i na sun yabar ganin giya ba zai shata ba zai saba wa Allah marinata suna son a ce ba gidajen karuwai balantana mutum ya zai aikata laifi da aka sarki shugaba Mursi sai ya ɗauri anniya ya dawo da martaba ta musulunci a ƙasar Egypt ƙarshe da aka yi kashe shi suka kashe mabiya ne aka ɗaure shi da gare aka yanke da hukuncin kisa ƙarshe ne ya faru aka ce ya mutu haka kai amma gawar tashi kuma mutum 7 ne aka yi dasu da la'iza ta wannan illa ce ta musulunci da ko kowa duniya ta koya sa baki mukan ba da baki mu muna magana an zalunce wani sai Allah ka san mai da haka wannan tahiya ita ce tahiya wanda yanzu ita kamata mutane su dawo sannan tsari na tabarki na tabbatar da shari'a Allah bisa ban kasa ina tabbata muku wallahi ba lokaci ne za a cewa wai sai an ɗauki makami an ce an zuba jini ba akwai matakai ne akwai matakai ba kawai za mu yi tsoron yan shiya ka yi zuwa tsoron sai a sake zazzaki a kan a sake wani ƙato ka yi zuwa kashe ga da banza a kan titi ba wannan ba shari'a musulunci ba ne kai ba da hannun ka je ka yi boko ka yi digiri wannan ka je ka yi phd wannan kai ma ka je ka yi ya zan alal akalla idan ka samu dama kana iya ɗabbaƙar da wani abu wanda musulunci na ta haka na hannu kai wannan ita ce da'awar fardiyya ɗaiɗaikun musulmi yanzu musulmi aka samu na ƙwarai na gwamnan zai ya kauce ya ware mata na karatunsu da maza daban ba a samu ci gaba ba an samu ko an taɓa wani ciyaman nan a Sokoto Allah ya saka mai alkhairi suna mai
mace da namiji cikin tasiri guda wanda ta mata ta kawai da hijabbansu ya yi rashin kokari ya yi rashin kokari kuma da kawai lokacin an samu da abin ya miƙe to idan aka samu kana aiki gandamaninsa ya ɗora sauke lasir na giya cikin gari ya ce ya faɗe ga gari bai halatta a sai da giya wuri kaza ya soke wani wa'azi da malam jibril ne ya saka mai da wahayi ya rauta ba da lasir ɗin giya kafirci ne ba haramun ba ne ka sa hannu ka ce ya halatta nan a sai da giya kafirci ne to a wannan lokacin ta yi tasiri abin da ya faru zamfara ya yi tasiri na yau ba don ƙarƙashin wannan shari'a ta zamfara yau duk sakkwato da ba in ana biyan ka da dalilwa ya hamo kuɗi ba gida guda wanda aka ce ga shi gidan karuwa ne amma da wani da kayan sama tudu in kai nan bayan da wani tsohon kasuwa in kai nan marafaɗan baba in kai nan gidan haki in kai nan tudun wada ko ina kai wani aikin wannan shari'a ta zo ta gunda wannan ƙazanta cikin gari to da an samu masu addini sun biyo baya da ni ka gani suna bin shi dole domin wannan tsari na wani da awafar jiya farko musulun ya yi sun ka yarda cewa in an ka ce wata shiya kake ba rungumi na a ce gidan malamin rami sai a ce to wani mubarak ya ce wallahi mubarak mutumin kwarai da in ka kula hulɗa da shi bai zaluntar ka wannan shi ne fartiya to mubarak wannan aƙidar ta bai zalunta bai cin amana yana mu'amala ko wace iri mai kyawu ya yada a cikin gidansu fardu muslim ya zan a ce to an tashi yanzu da dola a cikin gidansu ko ɗakinsu haka za su fi dole ya ce fartiya wani ba ku wani misali waya tana farkon fitowa waya ɗahiru ta kwana da wani gari cikin ɗunɗaye an kai ta da ba a gani ba can daga baya ya sa aka gani ta yana magana da wani ɗan gari ya ce in dai garin ta tabbaci wallahi sai an gani ta don ba su cin kayan cintuwa kayan kowa ya ɓace sai an gani aka yi tabbata ta yi sati da cewa in an kai kira ta yi ringi ba saboda za a ɗauke ta sai a hashi cikin kwano nokia ta yi kuma yau da hakurin caji an kai kira can sai an ka bara wani ana kira tsin ya ɗauka sai ce tana wuri kaza kuma an ka zo kuma an ka amsu ta to wannan farjiya idan muka yi kokari kan zanna kwarai wannan muka yi mutulatin sai kowa ya nufin cewa sai ya yada wannan da'awa ga mutum guda cewa ya zama na kwarai to wannan idan muka koma dawo a sati mai zuwa in muna mu 30 nan za mu dawo mu 60 idan muka tashi mu 60 muka dawo za mu tuwo 120 don kowa da dawo mutum guda wannan shi ne tsari na da'awa fartiya wannan shi ne tsari na farko musulun a kai ga baitul muslim gida musulmi an mu kai ga hara muslima an mu kai ga bayanun muslim gari musulmi an mu kai ga hukuma islamiyya amma ba ko za mu dauko adduna ba yanzu ka dauko adda ka ce za ka yi sai aka turo jami'an tsaro yan sandan gari an ga turo wani yan hasa zuciya tana yi ka imani ya fi ka tsoron Allah ya fi ka zama malami amma abinci ne an ka sa da aikin ɗan doka ko in ka kashe shiga kashe kayan ko in soja na aka nan ka kashe shiga kashe kafiri a ƙaddara ma ba musulmi ba ne kirista ba in ka kashe shiga ta makama addini da za ka hana mai shawa a matsayin ne na mai aikin hukuma na kariyar ta'addanci ga ƙasarka hukuma ba za ta yaƙe ka da ƙarfinta ko musulmi za a turo su yaƙe ka saboda wannan tsarin na shi ya ba da jini ne ga kariyar ƙasa ta to a shirke nan me ya gamaita mu zama mutanen ƙwarai ya zama Allah aƙalla kai mutumin kirki ni mutumin kirki wannan ya ce da awa fartiya kuma wallahi ba haka muke mata ba za mu gyara ba ya zama matanka ba za ka bar su da hanya suna wasana ba ƴaƴanka ba za ka bar su suna wasana ba wanda ya kwandare a karo shi idan daga cikin tsarin wakata ya samu akwai lisin ta kallafa kai da cewa kar ka ce an faɗi area ko da ba ruwan karshe akwai ruwan karshe shi ma ya kamata ka ba kulawa
don wanda ka zuwa makaranta shi an ga inda ya kama naira nan za ka ɗari ka karya mai kumallo da ita duk mai ganin ka da lana ya ɓore ta yana jin kunyarka in ka ba shi $200 yana amsa saboda yana buƙata da kai in ka da shawara yana sauraren ka sai a jawo su da jiki kawai cewa ko ba ruwanka da su in ka je yana kes in dai na kes din nan abin da ya sace bane an kama shi da dada ko da yadda amso shi gwada mai hakalinta ka raba shi da ita kada ya zo can ya gamu da waɗanda sun wuce dada dan idan ya ce prison ya haɗu da waɗanda sun wuce wannan marhala an yi banna sannan cikin ku zai koma da rawa waɗanda yana cikin tsarin wannan zai ya tamu wanda ba a yi ta sai da shaba ba a yi ta sai da shaba in ji ainihin babban shahin malamin mu shahid Hassan Albanna rahimahullah wanda yake malami ne mashahuri yana da ɗalibai manya a duniya kuma da a wasu yanzu ita ce ke tuka take dagawa idan ka diba abin da kamaruwa yanzu ƙasar bama yadda ake wa musulmi yankan rago ana kisar su ba mai magana duniya gaba ɗaya kaɗar shugaban ƙasar Turkiyya Erdogan shi ya yi mafaka ga duk wanda ka shigo ƙasa ta da shigo su ya samu wurin zama saboda ne a bisa wannan fahimta shi daddawa Turkiyya sannan fitowar da da'awa ma duk wanda a cikin ta shi wanda raya ta ba wai ita za ta raya shi ba kawai kai tunanin ita ba ta ɗauko dukiya ta baka kai za ka ba dabbul wajibati ka lizimta ma kanka don lokacin karatu ne da $50 ko $100 don kai a ce sai an yi bana a gyara lasifika kana ce sai an yi bana a sa mai kun sanar muku hana kun ya yi bana sai mai masallaci akwai wa wasu ne amma kuna mu fara ba duk yana cikin abubuwan da an wajibi gare mu sannan samar da makarantar lafiya samar da lauyoyi masana ilimin medicine masana kaza lauya duka yana cikin tsarin wannan tafiya da haka ne muke a yi wa'azi a wace ba a koma haɗuwa ba akwai buƙatar abin da ake wajen wa'azi tun da muka fara ba a yi ba attendance idan aka zo za a rubuta kowa sunansa lambar wayarsa domin me idan ba akwai shigo za mu gane ya shigo wanda ya bar zuwa za mu gane biyar ana mai ruwa zai yawa waɗanda ba su san ciwon da tafiya ba yanzu alhamdulillah da ya an ce JTR ko jama'atul musulmina za ka ga wasu ma ɗan izala ta wahabiyya ta to yau an waye gari masu ma waɗanda da su ba ta yi an samu ci gaba da wanda ka ganin gaba ne ya dawo shi an gaba ya ganin cewa abin nan da kuka kira da rai shi ne za a bi a samu sawaba wani malami mai nasa hanyar karo da shi yake cewa iya fahimta ta ya diba ya ga duk ƙungiyoyi na addini da ga wata ƙungiya da an da tsari mai kyau ba kamar ƙungiyar ihwan musulmi ko kuma jama'atul tajdidul islam waɗanda yake mutu wasu ɗaya ne ya ce ku ba ku da matsala da ƴan izara ba ku da matsala da ƴan salafiya ba ku da matsala da ƴan tijjaniya ba ku da matsala da ƴan qadiriyya domin ne abinda Hassan Albanna ka cewa mu yi aiki inda muka haɗu mun kai muwafaqa mu haɗu mu yi ma Allah aiki inda muke da sabani kowa ya tsaya kan fahimtarsa wannan shi ne ra'ayin Hassan Albanna na zo nan kunuti da zubane kai ku ba ka kunuti ka bi ni sallah sai kai kunutin dole ka bi tunda ya lima ni kunuti nake sai ni bi ka sallah ba ka kunuti kawai yanzu zan bi ka sallah kawai ya an kai ba ka kunuti misali ne ka aure ya ta za ka taron suna shi ke da kawai kai ya kira ko kai ranka ya ishe ka na aure da yanka taron suna na kai in nan ya ran za ka tuwa kai zama ka ba taron zamu shi ke da kawai zama da bane to wannan kawai shi ne fahimtar Imam Shahid Hassan Albanna a lokacin da aka zo za a kashe Shahid
an turo da cikin irin malaman mulki lokacin Jamal Abdul Nasir wai ana bashi kalma da ya kai mashahada saboda manzo Allah ya ce man kana ayru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna da aka yi kalmar la ilaha illa shiga aljanna sai da ya ce wa ya al'ajab ya mamaki wa ana uqtar bi la ilaha illa Allah ni ga za a kashe ni da la ilaha illa Allah wa anta ta'kulu al-khubza bi la ilaha illa Allah kai da kana cin masa da la ilaha illa Allah an baka dan wani abu ka shigo cikin mulki kana gwada da yin kalma ni akan la ilaha illa Allah za a kashe a wannan lokacin sai Ibn Hawa yana America yana karatu wani kwas na turawa yana kiyayya da awa Hassan al-Banna sai ga kawai ana rami da mashin wasu da mota ana watsa minti kamar yadda daga da shi a nan sai ce wani ka waru aka ce wani malamin addini ne in sai ka tashi hankali shi ne aka kashe ya ce aka murna sai ya dawo ya kama karatun littafin Hassan al-Banna sai ya gano a shi ya bata rayuwa sai America ga banza sai ya rubuta wani littafi jundullahi sa'afatan wa halaqan ya kuma rubuta wani jundullahi tahdidan wannan littafin da ya rubuta ya yi su ne akan ya damu mallaki duniya da haka idan wannan usura tana gida tana tafiya daidai lokacin da ta sabon birni tana tafiya daidai lokacin da ta kawo tana tafiya daidai to don lokacin da muka ce muna son mu amshi ƙasa ko da girma da arziki ko da lalama dole a ramu ƙasa amma kawai mu wani tattali ba mu zattanen lokacin da za mu kai haka kar mu yadda ƙungiyoyi na ƙasa su riga mu dole ku shiga 'yan sanda ku shiga soja domin ni don irin wanda rana a shiga wani dan idan ta kama aka ce ko da za a je ku zo ku ba da lallai da dokar ƙasa na ba mu saba ba in ta musuluncin ma da ya mutu ai a kare kai da tanno kafin mu abin da ake kira mu gaba da sa ai karatu wallahi idan ba ka karatu ba ka iya kare addini idan ba ka karatu ba ka barin wadawa cikin ƙungiyoyin ƙasa idan ba ka karatu ba ka da marwa iyaka kawai ka ci abinci da safe da marice ka tashi ka koma gida rana sai ka koma wacce inuwa ba ka san ina kai ba idan muka yadda muka zauna cikin irin wannan tsari da muke ciki ne kada Allah shi bana ma shekara 35 nan gaba wallahi in matacce na tasowa in ya taho sakwato ya yi haka zai kuka wallahi shi ɗakin za ta ɗauke zara da rage ciki mene da dalili an bai da matasan mai ya fasa ne ‘yan roci ‘yan daga ‘yan shirisho waɗannan matasan ‘yan daga ‘yan shirisho ‘yan tafiyanin shekara 30 ba su ne da tijawa yanzu duk wanda ka shan shirisho da zai a shekara 20 idan ya shekara 35 55 idan bai zanta cijo ba to su ne kuma da su zuwa guda aure su ne da su sarrafa gaban ƙasa su ne da su jagoranci haka za mu zauna ba za mu magani waɗannan abubuwa ba hukuma ma ta yi don idan tana yi duk wanda an ka kama na sayar da dukkanin a yi mai irin hukuncin saudiya a kai shi da hada wallahi gobe wani da yada wanda an ka kama da dada a kashe shi hukuncin musulunci musulmi na da arzi wallahi wani ne kuma sai da dada ne amma kawai da hanya an bari sannan yau ana kama mai laifi a kai kotu sai wata kungiya ta yi ta hukuma rai ta duniya shi ce kariya ta da shi mun ji gaya yayin ta da kai an zaga a Kano amma ga yana an to kare shi yau buga ɗan jambiyar gidan ba cin mutuncin da zuwa sabon manzon Allah ba amma ba shi an da damar haka manzon Allah wai shi an da damar shi ne kotu ina ganin ma an shiga yau aiko an shiga rafi ba abu na gani za ku za mu tashi ta mai karatu matasa ko akwai manuwa da an kai wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah bai tayyace aljani da mutum ba sai dan su bauta za ka baka karatu ya za ki gane wannan akwai lokaci goma tara da minti biyar ne ya kamata mu tsaya amma abubuwan takaici gare su shi yasa ko ga mun fita cikin karatu
haka Minti goma gani ne ko tana. sati mai zuwa za mu rubuta a kan da su Sura minti goma. minti goma ko al-hadisu tasi'u hadisi na tara an abi huraira daga abi huraira abdurrahman ibn sahal abdurrahman dan sahal shi abu huraira da mutane sahabin manzon Allah irin rayuwar da ya da manzon Allah rayuwa ce irin ta shi dai yan ga annabi ko ina bai zuwa inda yunwa inda daɗi amma ka yanzu dan jibbeli zagin sa yake dan shi'a zagin sa yake zagi ne suka yi dan kala kato duk da sai su a ce musu qur'ani yau wanda bai bi manzon Allah da sunnar manzon Allah ya zama ahlul qur'ani sai ka kuma su da sunan su dan kala kato zagi ne suka yi ya zagi abu ya suka ko ba mu so shi ya sunan saboda duk wanda bai da sunnar manzon Allah ba dan kala kato tare da suna da bambance-bambance da kashe-kashe ina ce masu da suna yana magana a kan su jiya yana magana da wani zararren mutum wani birkitacce mai fasiha yana da fasaha kuma yana da basira wani ɗan kankana ne amma ƙarshe wani ya bar sunan manzon Allah kamar yadda ɗan jabberi ya bata wani ɗan sai suka kawo rikici wallahi duk aikin shaidan ne wasu kwangila aka ba su wasu gobe ba su san aikin da suke yi ba to shi abu ya din nan ya wuce zagi ya sa da duk wanda ke zagin sabon manzo Allah kullum cikin kalan bala'i da suke daban qala sami'tu rasulullah yace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya qulu ma na haifukum anhu fattalibu duk abin da na hana ku yi kar ku koma ne ku nisace wa ma amartuku abin da na umurce ku bihi da shi ba'tu minhu masalatu ku zo ba ku iko fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum abin da ya halaka wanda ya gabanin ku kasaratu masaili yawan tambayar su in kaza kaza na akwai ko kaza kaza ka ci dai wanda bai yi iziya ba bai yi risala ba bai yi askari ba bai yi mutasar ba bai yi arba'una ba da yi bulugul marani ba kai ko majamu'un niyyati ne karanta ba da yi kawai lada wai shi aka magana ka ya ce wa ran buhari mutara buhari buhari ko ta da matsala wai sai yi buhari da matsala ne wannan ba ma shi hankali bane kai da komai baka sani ba komai baka sani ba sannan ka aka ce wa buhari kai kokari ba ka yi sani yau da Allah bincike ya nuna hatta hukunce-hukunce sarki na jirgin bai sani ba. Abin da kallon wani ɗalibin malamin kadiriya ya rance da Allah ya ce wallahi a kama ɗahara in an karu da ƙofa wallahi ɗan jirgin bai iya bayanin su hakikata don bai san su ba. Kuma wannan abin da ya nuna haka ba wata aya ta Ƙur'ani da ya taɓa da aka ƙari ta ɗaya. Duk tarihi ne. Da sun hanta ga yadda da ruwa sai mun tsaya da aiki ba don wanda bai yi sun riga sun ba wata aya sannan ba wani hadisi da ya yi kwatishin wanda ya ɗauko ya karanta shi kamar yadda ya rubuce wani lokaci ala wani lokaci ila inda zai ce indahu duk ba abin da ya karanta ne ko ta kazaji da Allah ta tuna mai asiri ya bai baya cikin wannan balafuka aka gano jahili na da san komi ba to shi ba shi rago da kankare na dan mallan yana son yau da mutane da mallan gaba amma shi ba kabari ba ne shi'i ne don kabari kan shakkari ba shi da an rike da abinda suke da shi nan asali ko da yana da sabanin fahimta da wasu mutane akan abin da yake fahimta ce don na suke da zabani amma akan fahimtar sunna da yake da sauran malaman sunna amma wannan ba ka yi murka da iyaye sai wanda Allah ce wa haka lafiyum ala anbiya'ihim saba ma annabawa shi ya hana da mutanen warko wallahi ko ku kuka saba ma annabawa za ku halaka sai ta duk wanda ya da jabbe wallahi ya halaka dan ba yadda za a yi ka auna misalin manzon Allah da misalin hankali ka ce sai da hankali kafin nake kallon wani ɗalibin Allah albani wallahi ya bada wani misali ya fashawa
ya ce wato ba za ka aure al'adar balarabi da taka ba nan ba ɗaya kuke ba don yanzu kai cikin al'adar ko hausawa babu sun burta kis na matarka ko an zaka shi wacce gida da rungume ka habibi ko kuma ba mu da wannan ɗabi'a da ma an zama ta ce a sha ka je cewa wala ya taɓa jama'a kan rungume amma na ba su da wannan ya ce daga cikin kuma wani ɗabi'a har yanzu ba ka ɗauko al'adun ɗan uwanmu yarbawa ka kawo a cikin hausawa ka ce al'ada fulani don mu idan ka yi iska ha za ka kusa wasan kaina in ma ƙarni yaro na ka ce shi ya tusa kuka da yi kuma ba nina ba in ba bana zai ɗan damu ko ya rika tsawa kai cikin kona kuka shi kullum da kawai da don dai ka ana da shi na ya ce to amma in ka yi kudu yarbawa kana da ka ji buga ce kamar da aka ce mutum ne a bishira ya ce alhamdulillah ya ce ma yana maka labarai sorry mana barka da arziki kai da cuta bare to za ka wanda mutum ya ce ana ka ce wata bare wai barka da arziki to mu da in kai ta ce wannan kawunci na cikin ta yanzu kari to su gare su ka mata mu lahiya murna ma aka yi ma kaita to sai a ce wani dattijo ya yi haka nan kudu sai ka tura magana wani labari wani ɗan kama na aka kawai cikin mutane ya yi yaranci ba a da mabari naka ba ka fassara hadisin manzon Allah da harshen da yau a da harshen annabi za ka fassara maganar manzon Allah sannan da za ka fassara maganar manzon Allah su za a tambaye ka wane ne cikin mallamai na hadisi ko na fikihu ya fahimci maganar nan yadda ka fahimto ta. Ta ji na biyu ka ce Malik ko Ibn Wahab za ka taka hancinsu don sun saba da fahimtar ka kuma Maliku ka ce ba a harbe ba sai shekara ta 90 da ko nawa bayan hijira kana taka ma Maliku birki don ya ci karo da fahimtar ka. To kai ko amaye ka shekara ta 444 bayan hijira kuma kai za ka taka ba mai shekara 100 bayan hijira birki a kan fahimtar magana manzon Allah. Shi ma ni ku shekara ta 100 marabiyar annabi ko kai shekara ta 444 mai dukkan manzon Allah wani kusa da rai ko ga gida aka ce gida 100 a tsakanin mu da shi aka ce wanda shi ko gida 444 zai shiga mota da aka shi kada Maliku ya hika kusa da manzon Allah ya hika kusa da manzon Allah sannan kuma ka ji jahilci ne ai shi Maliku ba cewa shi ke ya jiyo ga manzon Allah Maliku yakan jiyo ga wanda ya jiyo ga wanda ya jiyo ga manzon Allah shi ne kawai aikin Malik an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam Malik ya jiyo daga Nafi'u Nafi'u ya jiyo ga dan Umar ya jiyo ga manzon Allah billahi allazi aka ce za a yi sai wanda ya jiyo ga annabi sai an lita wa mutum 1414 kai a kai ga Abdul Jabbar to kuma shi ne ke zagin bani ba gaskanci ba ne da aka mu a iya fahimtar mu ba mu ce ka an zauna da shi ba zaman yana da fa'ida amma muna namu ka'ida mu mutanen sarkwato yadda sarkwato za a zama da shi da muna da ka'ida ya zagi Anas dan Malik to za a ɗauko wani kasan na zagin Anas wannan magana kace ita ita ka kare ta ga littattafai na sunna in kuma da shi a kan yadda ga na shi a nan guda idan ya ɗauko da sunna bai gani ba ƙarya yake idan ya ɗauko da shi a kora ma'azin kafiri na za a kora ma'azin miƙe da kora mora da duniya don shi a kake da littattafai shi a ne kake zage Anas to shi ke ran gama da Anas menene dalilin ka zage Abu Hurairah idan ba a cikin littattafan sunna ƙarya kake idan ka dauko a cikin littattafan shi a musan zindiki kake wanda ma da littattafan maguzawa ne kake so ko hujja ka zagi malaman sunna haka za a yi ka tiryan ka ce manzon Allah
wanda ya shigo a ɗaiba a cikin Buhari ya shigo tsirara ga Buhari ba ya mana amma ka aje wannan Abdulwahab kusa gare dan wannan inda gari bishi da mai dai wallahi inda gari bishi da ka wallahi a kan wani da kan sassauci a aje kusa gare ya tike shi sai ya wadi inda Imam Buhari ya rawaito hadisi na batanci da manzon Allah a cikin Buhari idan babu kira ko na shabarai ko na aka kama da kare mai kuma a yi kilo da wanda ma a ce jibbiri Allah ka ɗebe ma albarka Allah ka yi Amerika yadda ka ci mutuncin manzon Allah wannan shi ya kamata a yi subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.